alaikum. Gani nan ga uban gidana Baba Ari, gani a gidan shi. Gaskiya ne. Gani nan a gidansa. Cikin gida ne. Wannan gidan ɗaya gidansa ne. Kuna gani ko? Kai, kuɗi ya haɗu fa. Kuɗi ya yi wallahi. Kai, Allah ya ba mu ma. Ai muhalli sutura. Kai, gaskiya abun ya yi daidai. Abun ya yi daidai. Na ji daɗi da wannan ziyara. Kalma mawaƙiyar zamani kuma mawaƙiyar da take waƙa da fallance. A nan da ta kwambiɗa majo ne. Alƙara basira. Amin da ba. Kai ma sai maka waka. Sai ta yi mini magimi amma. Allahu Wallahi sare baba su duwan ko? Allah. Oyina. Kin san kakan kishiyar kakata ai ta mata ta kuce. Bafulatana ce a Adamawa take saboda tsaba fulatanci idan te kaki ta tofar ƙwarya ake tara sai dai shiga man shanu kwaɓaɗa madadin majina. Kai lallai a gaishe ka baban gidana. Allah ya bar zumunci. Allah ya kara arziki. Ga yara na a can. Ga sunan ku taso a gan yara na. Ku zo Hassan da Usaini. Yawwa ku zo. Ga sunan a nan. Yawwa. Ihe ga Usaini. Zo Hassan. Oh. Zo ga yara na ga su yara masu albarka. Ina ɗayan. To ga yan biyu. Yawwa ni ma Allah ya bani yan biyu. Yawa ga suna ku yi magana. Ku yi gaisuwa. Ku ce ina yinin ku. Muna muku fatan alheri. Ku ce sai TikTok. To Allah ya muku albarka yara. Allah ya muku albarka. Bye bye.